fadama. Don neman ƙarin bayani ka turvende 0404 a sha saurari lafiya. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Allah kai zan saka a cikin baiti haka dubun salatuka a gurin dai mai maka da sahabbai na saka har waliyai na saka sarki ma na saka baba jamun muje mai talakawa kai ne zan wa tambura. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Sarki ruman jarumi mu kai ne za mu bi gaya ta haskaka alakaro ɗaukaka ruman Musa gani gaishe ka gaya ta haskaka. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Kai riƙon ƙwarya mun shaida ai baka da matsala talakawa sun ka zaɓe ka mai anguwa ka ɗaukaka tun kana mai anguwa mun shaida adalci kai muna kayo lauya na yara ruman baka da matsala ka zamo sarki mai talakawa lalle baka da matsala yo gari na gaya mun gode lalle ba mu da matsala. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Mai ɗaki ya shigo mai tabarma ya shiga matsala sarki ruman yau dai ka zarce duk wani ɗan iya ai mulki an shaida ɗan gado shi ne zai iya Allah ƙaro ɗaukaka ka zamto jagoran duniya ruman mai juriya wanda baya fariya yau ne mamagiya kyautar da kake muna gunmu ka zamto maliya. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Gamji sha sassaka a buga a bari toko kake a gurin talakawa ka zama muna duk wata garkuwa Allah ya rika maka sannan ya taya maka ni ne Iliyasu deje farma ke tamburan girma. Sarkin gaya jarumi ruman alakaro ɗaukaka. Yau ne maka tambura ɗan Musa gane a gaida mai girma. Alhaji sai bugar ba mai gasannunka da ƙoƙari nagarin wadata gaya sannunka da ƙoƙari na mata Abubakar kai ma sannunka da ƙoƙari Amadula dan gaisuwa ne ke yi sannu da ƙoƙari Zubairu Dauda sarki na gida gaishe kanai Tonton Adamu gani sannunka da ƙoƙari Alhaji sai ni birnin Tambo gaishe kanai mai taimako gun talakawa jinjina ne maka Laminu gani gaisuwa yau duk dai san maka Lukumanu birma yau jinjina dai ne maka Hajiya Fati wata matar general na yi jinjina Mummuni